Ni dai bari in zo muku da wani zance. Ni dai na fara sai da maganin maza ringida kamar abin arziki. Maganin karfin maza. A'a, ina sai da magani. Sai ka ji in mutum zai sai magani wai to yaya? Ya ba a gwaji, ban gane ba a gwaji. Gwaji kamar yaya? A maganin za a yi gwaji, to akan wa za a gwada? Wai wani toke malama Habiba in an sai maganin nan to ta ya za a gane yana yi? To ban gane ta ya za a gane yana yi ba. In na ce kamar ya to ina nufin ba a gwaji, to kamar ya a gwada? A kai na zaka gwada maganin ɗan iska? Dan Allah masu magunguna ku ba ma da wayannan matsaloli. Ai ni ba shiri na ajiye, na ce to ni wannan tallan ta fa karfi na. Ni au gwaji, au maganin maza zaka siya a guna kuma ka gwada a kaina? Au Allah, a to ba zan iya ba. Ni wannan sana'ar ba ta bace. Kawai sai zaka sai magani ka zo ka warinka ci mun wani gwaji fa. To ya ina za a gwada maganin kai? Kai na kenan za ka gwada saboda iskanci? To na bar muku kayan.